Allah Allah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah amadi karshe ne Allah Allah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah amadi karshe ne Allah Allah la ilaha Allah Allah la ilaha kai yarwa karshe ne mai yarwa karshe ne kada mu gajiya damuwa na ƙaruwa shewa madiyarwa kana gani ruɗin zuciya shehi ɗauki ga ƙara kula da ni da kai mun tabbake shehi cutar mu kai magani ka yaye damuwa dan salisu babba uba mu shi ɗai ne tuntunu damuwa na shehi su dakata ka ƙara min yaƙini cikin kadan na gaskata kai ne asalin muradi cikin ka shehi na haukata ka bani ruwan zuma dan kai ɗin abada asali na ne shaukan kwake gani hauka ce ba ni da hankali ina ma za ku sha ku taho ku rike shi a ba'ali duka duba na akan ka duba wannan jahili karaba mu da yan uwa wanda ba sa so su gafu cikin kane baban da kai fito hatiya ali kai ne ka fito da ni ya fito hati kai mun tozari ni ma ka isar da ni haskaka ni da kai ya kamile komai na kai ne duk abin da zai fito hati kai izini da ni gai ka tsara abin da yake tafi na gani da ganin ka ne ya fito hati buɗe abin rufe sa hannayenka kanmu komai na masarrafe kai ne mafakar mu shi agajin ka kai mana duk tsawon zamani fita duk abin da za a yi sai da kai naga kowa babu ne ya fito hata kai ɗaya ne akwai tafiyan nan ta tafi shewa amadiyar wa yake na ɗera wani ne baya shi abu yadda zahiri Allah ɗaya wahidin a cikinsa muke yin lamari suna zatinsa ne har sifar safudu hatu mankura in ya so ka so shi ne babu wanda ya san shi fituwa ta almadani tabbata sayyidul wara al-mustafa
sai an cire hankali ɗan uwa a daina rufa-rufa bayan zuba ne ba shi tun a fari shi ya tallafa ƙaunar shi arziki ɗan uwa kawai ku zo biyo shani roƙon da nake yi ma ya fito hata san ka ƙara ban komai shawa'ai da ni can garin fito hata har da nan daga na so sa a so ba jira kawai tintini sirrin ka ya zo gani ya fito wata cuta ta gamin magani Shau Salisu babba Allah ɗaya ban san da waninka ba abin da ya zo da wanda zai zo shi kai suka sa gaba halali fito hati ƙara san ka gare ni farin uba alkamis da'iman a cikin kurke ba zai yi nan mutuwa